لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Jama'a kamar kuka sani muna da wani yan wayenmu wanda dan ce dan wanmu da wata yar wanmu, to muna son dai su ba mu dan sako ko kuma labari da za su gama mutane duniya kan irin yau irin abin da suka gani da kuma irin farin cikin da suke yi. Farko dai shi mu fara kan assalamu alaikum nawa. Wa alaikum salam. Namiji ka gani abin da ya gudana yau cikin wani irin farin ciki kake ko kuma me ka gani da gama mutane? To farko dai jama'a assalamu alaikum, sunana Abdulaziz. Na'am, yau mun yi murna sosai. Abinda muka gani nan yau ba mu taba gani ba. Isa chief imam Allah karba mai to babu da yawa da fadi amma dai mun ji dadi sosai. Thank you. To jama'a yanzu za mu koma da abin magana kuma wurin yarwan mu. To minwa farko me ka ce ohima ne wahu adia ekoko so wo independence ha ye pese on country bibia ebruwa adwin ana the joy ya woman no power we ka kire Ghana for ni yasi for nya me pacho me chia atie for nyina me dindi Jamila me free Kumasi Ashanti regional chief imam na nana ne me na me celebrate sala kese wo Accra hada me first time ni na interested nice mani age papa mani age ade kese kwa ama mani age Islam esum bia nyankopon ema wo bia enye Islam ansa na wo nyankopon nje ye mpai boso maye enne da kese ade a wo bia sre bia nyankopon nye obi akoma so ade ma no de woni kunu nyankopon mani bi de wo bi susu nyankopon mu o mabotre no mu fantena o mu awu nyankopon enhu o mu mobo o mu oboni mu nyankopon nye o mu mfiri mu o papa mu a nyankopon fa bi nka ho yeso aya ka nyame ma yawie pa enne mani age pa nya asem ketwa e wo Independence Square mani age na de kese okra me dene ayi abo na o mu kunu no camel no oh mo friend say wo twikasem ya friend no twikasem de me nhyeda nim de we say your question bravo yeah be kwa sister besa jama'a ina son ka gama mutane salamu alaikum barka da sallah kawai da mutane. Na'am, salamu alaikum jama'a musulmai, barkamu da sallah. Barka ka di usu ya pese usu ka sister Jamila usu ka wudi barka da sallah. Barka ka di afese sere nyankopon ayi obi akoma so ade ama no na de obi ehwehwe bia nyankopon ama na ba mu ama no afisia po afi ko beti alhamdulillah jama'a mun gode sosai jama'a wa alaikum salama jama'a kamar da kuka sani Hausa television kenan hawar yau ka ku gaji da mu mun ga muku da muka muku mamakai dukkan da ke tafiya cikin duniya da kowane kasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Abdullah Alhassan Balan Hausa television. Jama'a ku share mu, ku like mu, ku subscribe mu kuma ku add mu. Mun gode jama'a.